sai wannan kuma da yake tambaya game da cin abincin kirsimeti, wasu malaman sun haramta wasu kuma sun halatta. To abincin kirsimeti iri biyu ne, akwai wanda yake yanka ne, an yanka wata dabba saboda wannan ranar, akwai kuma abinda ba yanka ba ne, kamar kayan marmari ne ko lemo irin na kwalba ko na gwangwani ko alewa. Idan ya kasance yanka ne to wani haramun ne ka ci, don abinda aka yanka domin wannan ranar haramun ne ka ci, sauraka ba za ka ci abinda aka yanka naman aka dafa ba, ba za ka ci wannan ba. Ko da kai aka kawo ka yanka don wannan ranar aka kawo maka kajin ka yanka, to kada a kawo maka kai da kafa ka ci, bai halatta ba. Amma idan ba wannan ba ne, idan kayan marmari ne ko wani abin da ba yanka shi ake ba, to ya halatta ka karba. Ya tabbata sayyidina Ali, majusawa a ranar Nairus, su ne mutanen Farisa a wancan lokaci da suke bautar rana, da ke har yanzu ma ana bautar rana, suke bautar wuta. To suna da bikinsu na shekara-shekara da suke yawon Nairus. To sun kawo wa sayyidina Ali kyauta kuma ya karba. Aka ce masa sun yi dan Nairus ne, ya ce kullum ma su yi Nairus din su kawo mun, zan karba. Haka nan an tambaye na da Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda take tambaye ta cewa suna da makota majusa ne, sukan kawo musu a ranar idin su, ranar bikinsu na maguzanci sukan kawo musu abinci. Aisha radiyallahu ta'ala anha tace amma ma zubiha lidhalika al-yawm fala ta'kulu wa amma ma kana min ashjari ma kana min al-ashjari fakulu. Abinda aka yanka shi dan wannan rana aka yanka ta dabba ka kuci, amma abinda yake kayan marmari ne, kayan itatuwa ne kuci. Haka nan Abu Barzah al-Aslami shi ma an tambaye shi game da haka, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yake cewa abinda aka kawo na kayan marmari ma kana min fakihatin fakulu, abinda duk kayan marmari ne kuci, amma abinda yanka ne ka kuci. Wannan sahabbai da tabi'ai duk sun yi wannan. Cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, cikin as-Sunan al-Kubra na Baihaqi ya kawo wannan. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Iqtida'us Sirat al-Mustaqim mukhalafatu ahli al-jahim, ce babu laifi karbar kyautar su da za su bayar a ranar idin su. Yace karbar kyautar su a ranar idi babu bambanci tsakaninta da karɓar kyautar su ba a ranar idi ba, duk ɗaya ne za ka iya karɓa. Kamar yadda ya halatta ka karɓi kyautar su ba a ranar idin su ba, idan mutum ba musulmi ba ya maka kyauta, halal ne ka karɓa. Al-Muqawqis, shugaban Kibdawa a Masar, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta mariya da wasu abubuwan da ya haɗo ta da su na kyauta, aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓi sadakar ma, yayi sadaka da ita har ta haifa masa ɗansa Ibrahim. Saboda haka karɓar kyautar su, Ibn Taymiyyah yake cewa karɓar kyautar ba ta tasirantuwa da ranar, yadda ya halatta a karɓa kafin ba a ranar ba, haka nan cikin ranar ba za a iya karɓa, amma banda abin da ya kasance na yanka ne. Kuma ya yi hujja da waɗannan asar ɗin da muka ambata a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim.